Hello? Salamu alaikum. Na san sai kai, uban waye baka sabon layi na. Ka takura min ka uzura min Aminu Sharifi. Dan Allah ka banda da sha ruwa mana. Kai barka da Yawar barka. Dai da ya bi dan fam kake wannan maganganun ku. Mana, wallahi. Ka garban masa kudaden sa'i kuma ga. Wallahi kare yake. Sai da nace masa yazo ya karba ya gidan sai ka ba na gidan shi ba. Ba mu dole na ba. Yaushe ya gaba ci kwana. Me gida, wallahi turo shi ma yanzu ma ya fadi ya karba. karba. Da ran da astamadu. Idan dai har ba ka bashi ba, sai na maka wal makalafatu. Ni kuma na rantsi wallahi zan bashi kudin sa. Dan Allah ka gane. Za ka ba shi ko ba za ka ba shi ba. Tuni ma mai gida ka sa ranka na ba shi. Ok, ka ce ga shege. Ka gane a In ba ta haka aka bi ma ba za ka ba mu kuɗaɗen mu ba. Dan fi mu ko?